Ba ina yawan wa'azi akan mata ba ne, sai dai na fahimci cewa addinin musulunci addini na maza da mata, ba addini na maza zalla ba, ba addini na mata zalla ba. Alƙur'ani mai girma ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Da aka ce mu'minuna mu'minai maza wal mu'minat da mu'minai mata. Mutum da karanta Qur'ani zai ga an ce innal muslimina sai a ce wal muslimat, wal mu'minina sai a ce wal mu'minat, wal qanitina sai a ce wal qanitat, was sadiqina was sadiqat. Duk sanda aka ambaci maza sai kuma a dawo a ambaci mata. Wa man ya'mal min as-salihati sai a ce min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na kwarai namiji ko mace matukar yana da imani. Kenan duk sanda Qur'ani zai na magana zaka ji maganar maza sannan sai maganar mata. To sai na fahimci cewa mata yawanci an basu a baya. Idan aka zo wajen wa'azi, in ka ji an yi wa'azi akan mata wani lokaci bai wuce kawai ya a ce wace ce an rataye ta a wuta, wace ce an rataye ta a wuta ba, maimakon a tsaya a karantar da su addinin su fahimci da za su bauta wa Allah madaukakin sarki. Wa'azantar da mace da ilmantar da ita kusan muhimmancin sa yafi muhimmanci mafi da ilmantar da namiji, domin mace ita makaranta ce, ita ce uwa, ita ce mai tarbiyyar yara. Kenan idan ba a karantar da ita an wayar da kanta ba, ta zama yar birni a musulunci, ta san musuluncin, to matsala za a samu. Yanzu kana karanta ayoyin alkur'ani mai girma za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan jinin haila. Ban tsammani akwai namijin da yake jinin haila, mu dai a garin mu babu. Za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan hukunce-hukuncen jinin biki. Har yanzu ban taba ganin namijin da ya haihu ya yi jinin biki balle wani hukunce-hukunce su kan shi ba. Akwai sura guda a Qur'ani mai girma da ta yi magana akan saki. Ban taba ganin namijin da aka sake shi ba balantana har ya idda har wani hukunce-hukunce su kan shi. Ba za ka taba samun namijin da matarsa ta mutu ya ta kaba ba. Kenan mafi da dama daga cikin ilimin muka na addinin musuluncin ma matan suka shafa zalla ba su shafi mazan ba. Saboda haka su suka fi bukatan ilimi, su suka fi bukatan karantarwa, su suka fi bukatan a faɗakar da su. Sannan da dama daga cikin mata saboda suna zaune a cikin gidaddaji, wato za ka ga abubuwa da dama sun ɗauke hankalinsu. Karance-karance littattafan soyayya, kallon fina-finan soyayya, wanda za ka samu ko wani maguzanci ne ko wani shaidanci da aka ɗauko ko ta al'ada da ba tamu ba ta wasu ita ce aka ɗebo aka cicu su a cikin wayannan. Alhali zaman gidan auren nan kamar yadda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda ake sallah, ya karanta da mu yadda ake azumi, to haka nan Allah madaukin sarki ya sa annabin yayi aure ya kuma zauna da matan shi domin mu koyi yaya ake zama da mace, wace tarbiyya ya ba matan, wace irin hudda suke yi tsakani. Sannan annabin ya haihu domin a koya mana idan ka haifi yaro ya za a rene shi, ya za a bashi tarbiyyar da ya kamata a bashi. To wannan shi ya jawo hankali na daga cewa lalle bukata tana da tsanani kwarai da gaske cewa matan nan a ilmantar da su, a karantar da su. Sannan akwai abubuwan da su matan ba su fahimta ba. Yanzu kamar matsalar da muke magana ɗazu akan maganan idan za a ƙara aure. Yanzu idan za ka ƙara aure ka je ka samu uwar gida ka ce mata zan ƙara aure, abinda za ta ce kawai za ka ci mutunci na. In ka ce ki kwantar da hankalinki, wacce zan aure din nan yar uwata ce ta jini, ba da za a ci mutuncinka ki. Ta ce oh wato za ka ɗauko yar uwarka ku haɗa kai ni ba dai a wulakanta ni. In ka ce a ke ba yar uwata ba ce, yar uwarki ce ke ta jini zan auro. Ta ce oh za ka auro yar uwata domin ka raba zumuntar da ke tsakaninmu. In ka ce ke saurara ki jini ban ma santa ba, ta ce oke a duk kunkuni za a ɗauko a kawo mana. In ka ce a ke saurara ki abokiyar aiki na ne shekara mu 10 tare ba irin halinta da ban sani ba, ta ce alhamdulillah abin ɓoye ya fito fili yau Allah ya tona muku asiri. In ka ce yarinya ce karama, ta ce kishiya ba ta karama. In ka ce ke ta ma fara tsufa, ta ce za a ɗauko ta da kariya a kawo mu. In ga ce ke kullum tana cikin hijabi, ta ce munafika imani a zuciya ta ƙarya take. In ga ce mata ko hijabi ba ta sa, ta ce za a kawo mata yar duniya. Ba wani uzurin da za ka iya kawo mata ta iya gamsuwa da shi. To akwai bukatan su gane cewa ƙara mata nan da ake magana Allah maɗaukin sarki ne ya ce ai. Kuma su ma akwai maslaha. Miji matar wata nan za ta yi jinin haila. In tana jinin haila mijin mai sha'awa ne, in ta rashin sa'a sai shi dan ya tura shi cikin wani sabon Allah maɗaukin sarki. Karshe je dauko mata matsalar da bata san kanta ba. Tana haihuwa, in ta haihuwa tana cikin jinin biki ba da mijinta ya kusance ta, tana iya rashin lafiya da sauran abubuwa masu kama da wannan, wanda in akwai wata mata a cikin gidan za a samu sauki. Sannan za ki iya kina aure tare da mijinki kuna zaune ko haifi ai 5-6 ki mutu ki bar shi da yaran, ya za yi da su? Sai a lokacin da kike tsammanin zai je ya auro wata ta zo rike miki yayanki guda 5 ko guda 6, alhali sanda kike tare da shi da ranki kin tattara kofa baki da wata ta zo ba.
sai bayan kin mutu kuma ƴaƴanki da kika bari kuma kina so kada su tozarta kasu wulakanta a samu wata kuma yanzu ta zo ta bauta wannan kaga akwai rashin tunani a ciki wanda da kin bude kofa ya auro wata kin yi zaman arziki da ita kin kyautata mata in kin mutu ba za a ga wulakanci a cikin gidanki ba in mai tsoron Allah ce za ta rike ƴaƴanki daga cewa ta kyautata musu saboda jin daɗin zama da ta yi da mahaifiyarsu to irin wannan falsafa ta rayuwa akwai bukatan a cusa ta a kwakwalen mata su gane su fahimta wanda shine zai kawo a samu kwanciyar hankali da zamantakewa